Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu barkanmu da wannan lokaci. Farko dai ina son na roki alfarma dan Allah ka taimaka ko ki taimaka a saurari wannan bayanin har zuwa ƙarshe in dai kana cikin program ɗin 3MTT. Bayanai ne masu matuƙar muhimmanci, ba na son a yi missing komai kuma a zo a yi ta yin tambayoyi a cikin comments a gaba a ansa ba. So ku bani kunnuwanku. Ɗazu na samu tattaunawa da officials na 3MTT kamar yadda na yi alkawari a bidiyo na baya cewa Allah da zan samu duk bayanan da ake bukata. Akwai tambayoyinku da matsalolinku da kuka ta fito da su kuna bayyana su da kuma koke-kokenku. Duk an tattauna wa'annan abubuwa kuma ga bayanan da na zo da su kamar haka. Na farko, ya kamata kowa ya sani cewa maganan gaskiya babu ɓoye-ɓoye kuma babu yaudara. Program ɗin 3MTT zai yi amfani da virtual da kuma physical training. Virtual yana nufin shine za a sanya maka wani ɓangarori na leccocinka a kan portal. Ka shiga ka buɗe dashboard ɗinka ka je ka yi accessing abubuwan. Wannan shine hanya ta farko. Hanya ta biyu, lokaci zuwa lokaci za ka dinga zuwa gurin training provider ɗinka yana maka training ko kuma kuna yin wani project akan abin da ya shafi course ɗin da aka baka wanda kake yi. Wannan shine tsarin da suke son su bi. Na san da yawa daga cikinku ba ku taɓa yin virtual studies ba, ko kuma wato in ce karatu ta hanyar yanar gizo, da yawa ba a taɓa yi ba. Kuma abu ne yana da ɗan challenges nasa. To amma abin da nake son na bada shawara anan shine kada ka ji tsoro, kada ka damu, kuma kada ki damu. Komai a rayuwa dama yana zuwa da irin nasa challenges ɗin. Don haka abin da muke so ku fahimta shine lokaci zuwa lokaci ku dinga duba portal ɗinku, ku dinga duba wannan dashboard ɗin naku. Za ku ga sun yi providing muku link ko kuma wani guri sun yi updating wani guri inda aka rubuta training provider. A nan gurin ne za ka je ka ga wani training provider aka baka. Now, training provider ɗin da aka baka shi ma already an ba shi details naka. Don haka zai yi ƙoƙarin contacting ɗinka ko dai ta hanyar waya ko kuma ta hanyar message ko kuma ta hanya da tafi dacewa wadda zai iya communicating da kai. Sannan zai gaya maka cewa ga schedules ɗinka na ranakun da za ka dinga zuwa. Da fatan an fahimce ni. Now, wannan shine problem na farko. Now, problem na biyu, wasu za su ce su ba su ma taɓa yin karatun online ba, to ya za su yi su kuma. Yanda za ku shi ne, a cikin wannan dashboard ɗin naku, ko kuma ce a cikin portal ɗin, akwai abin da ake kira forum. Sun yi muku forums har guda biyu. Akwai forum na 'yan program irin naka, misali, kai ka ɗauki product management. To akwai forum na 'yan product management, duk wani abu da ya shafi matsalolin wannan course ɗin a wannan ɓangaren za a tattauna su. Akwai kuma ɓangaren wato local government ɗinka, misali kai ɗan Nasarawa local government ne, to duk wanda yake a Nasarawa local government da wanda yake da wato da wanda yake kan project management ko da wanda yake artificial intelligence ko cyber security duk za ku haɗu. A nan gurin ne za ku dinga tattaunawa kuma za ku dinga sharing ideas. Now, shawara ta anan shine kai kokari kai identifying mutane na kusa da kai wanda za ku dinga haɗuwa kuna group discussion ko kuna tattaunawa domin fahimtar ko in ce domin ƙaro fahimta akan abin da kake koya. Sannan kuma insha Allahu ni personally na ɗauki wani nauyi guda ɗaya nan ba da daɗewa ba, zan saki bidiyo, zan yi videos insha Allahu short clips akan tutorials na yanda mutum zai iya accessing abu online. Gaba ɗayan wannan wato 3MTT portal ɗin zan yi exploring ɗinsa, zan yi bayani lungu da saƙo na yanda mutum zai amfani da shi. Abin da nake son mu fahimta shine babu wani abu na alkhairi da zai zo ba tare da challenges ba. Ba na son kuma wannan challenges din su tsoratar da mu su sa mu ji a ranmu cewa ba za mu iya ba. Domin yanzu abin da yake faruwa shine ƴan kudu ba sai ka kira su ka zaunar da su ko ka musu wannan da nasihar da nake ba ko kuma wannan shawara da nake yi kafin su karatu. Su on their own ma ɗaukar kansu da kansu ke je su kai kansu makaranta. Mu ne har yanzu mutane ake ta nurturing mutane ake son sai an samu an yi. So dan Allah kada a ji an samu wato karayar gwiwa ko kuma a ji misali an samu wani discouragement, don Allah a yi haƙuri. Sai batu na biyu shine batun abin da ya shafi incentives. Muna da complaint na mutane da yawa da suke nuna cewa ba ma sa iya siyan data, wanda mu kanmu mun ɗauka cewa program ɗin za a bada data long time ago. Now, insha Allahu rabbi mun samu labarin cewa they are working on that. Za su kawo tsari da za su ringa ba mutane data maybe on a weekly basis ko kuma on a daily basis, Allahu alam. Amma za su ringa ba mutane data. Banda data, akwai incentives da za su ringa badawa, wanda ba mu san wani irin incentives bane ba. Maybe zai iya zamtowa wani abu ne da ya shafi resources din na karatu ko kuma wani abu ne da ya shafi electronics, babu wanda ya sani. Su dai sun ce incentives. Now, ni ma personally daga bangare na, insha Allahu ta hanyar wasu bayan Allah muna sa ran in Allah da za mu samu sponsorship na kuɗaɗe
da kuma devices irin tablets haka wanda za a ba wa mutane wanda suka yi enrolling a wannan program din. Insha Allahu rabbi muna kokarin mu ga cewa wannan ya tabbata. Ya zama na cewa duk sati muna ba ku data. Wannan fi sabilillahi ne za a yi shi da izinin Allah. Da abin da ake ciki kuma zan ƙara update ɗinku, bari ga takardar ta ko akwai abin da ban faɗa ba. Ina ga wannan su ne dai abubuwan da ya kamata na sanan mana. So don haka ‘yan uwana musulmi a yi haƙuri don Allah mu daure. Wallahi na san da yawa daga cikin ku za ku ji alamun aron ku cewa kamar wannan abin wasa ne. Ba wasa bane ba. Ba na son wani abu ya sige muku gwiwa ko kuma ya sa ku dinga tunanin cewa akwai wato wani abu da yake faruwa a nan da ake boye muku. Wallahi ba abin da ake boye muku. Wallahi we are on your side. Wannan shine gaskiyar magana. Don haka a nan nake cewa a yi haƙuri, a ƙara haƙuri, a daure. Wannan abin zai amfane mu nan gaba. Saboda me? Wa'inda suke ma'aikata a cikin ku ko kuma wanda za su fara aiki nan gaba. Akwai policy ana nan an yi shi wanda gwamnatin tarayya ba za ta yi maka promotion ba sai kana da wani certificate na computer ko kuma sai kana da wani level na certificate. Maybe a ce in za ka je from one level to another kana buƙatar basic certificate. Idan kuma wani level din ne zuwa wani level din kana buƙatar intermediate certificate. Idan kuma za ka kai in matakin director to ana magana ne akan advanced certificates. To don haka a yi haƙuri abin a sannu. Alkhairi ne da izinin Allah. Amma ba za mu iya achieving abin nan ba sai in mun yi haƙuri. So ina mana fatan alkhairi, Allah ya taimaki kowa a cikin al'amarin nan, kuma muna tare da juna insha Allah za mu ci gaba da bawa juna gudunmuwa in Allah ya yarda akan wannan abun. Allah ya tara mu aladan assalamu alaikum wa rahmatullah.